wannan ita ce hanyar kusanta Allah ga duk mutumin da ke son ya kusanci Allah da wani aiki mai kyau. Babu shakka an samu ruwaya wasu sun ce daga Imam Shafi, amma dai abinda an gaskiya ruwaya ta zo ne daga Abu Sulaiman ad-Darani. Wato Abu Sulaiman wata rana an zo an tambaye shi, aka ce ya Abu Sulaiman, ma a'azamu amalin ya taqarrabu bihi al-'abdu ila Allah, yace wani irin aiki ne bawa zai aikata babba wanda zai samu kusanci da Allah madaukakin sarki. Sai Abu Sulaiman ad-Darani ya kuka, yace yanzu misali na za a wa irin wannan babbar tambaya, yace to mafi girman aikin da zai kusantar da kai ga Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ya kalli zuciyarka da ayyukanka ya ga baka yi su don kowa ba, baka bukatar wani abu na duniya ko lahira, sai Allah madaukakin sarki kake nuhi da aikinka. Wannan shine mafi girma abinda zai sa Allah madaukakin sarki ya dauke ka ya soka har ka zama waliyinsa, saboda duk aikinka inna nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Duk abinda zaka yi shi ga Allah, Allah madaukakin sarki zaka samu kusanci gare.